jama'a a yau ne za mu tattauna akan auren Bahaushe. Daga soyayya zuwa aure za mu so mu san al'adu nawa ne. Ku biyo ni don jin yadda za mu tattauna da mutane tare da ni Zakiya Abdurrahman daga Sirrin su Media TV. Duniyar fasaha. Ko za ka iya gaya mana al'adu nawa ne a auren Bahaushe? Al'adu kamar na kawo kuɗi ko na soyayya. Ok, za su iya zama kamar guda kai kuɗi ko soyayya a ji a tambayo sa rana ko ba haka ba. To tunda ban yi ba. Gaskiya al'adun suna da yawa sosai. To ai na fara lissafo su ne ba su da adadi ne. Akwai al'adar kamu da ake yi wacce har yanzu tana nan ana yin ta. Akwai kuma al'adar kai amarya. Akwai al'adar akwai abu na farko dai kafin ka kai ga auren mace ta Bahaushe za ka ba da sadaki da lefe da kuma kudin na gani ina so. Kafin wannan shine aure yake tabbata, sai kuma wasu abubuwa da suke biyowa baya. To ina ganin Kamar su me kenan? kamar dai irin sigara haka dai da dai sauransu suna dai da yawa. Kai, to ainihin yanzu gaskiya auren Bahaushe al'ada ɗaya ita ce shine wacce na sani. To, na san dai akwai sadaki na farko kenan. Sannan akwai tara jama'a da ake yi idan an zo ɗaurin aure. Sannan kuma to ni daga iyanan ma dai abin da zan ce na sani kenan. Kayan da ake wajen aure to ana kai da fari ana kai kudin aure, sannan ana kai goron aure, sannan kuma magabata suna shiga cikin maganan domin a samu a kammala maganan auren nasu. To wannan shine dai a takaice, amma suna da yawa gaskiya. Kamar misali in har sun amince wa juna yana zuwa zance zai mata alheri, amma akwai na wanda yake sai manya da manya, iyayensa da iyayenta za a rinka turowa. To muna nan dai fa mu dai muna nema a gare ku, kamar yadda iyayen yaro za su faɗa iyayen yarinya in sun kawo wani abu da menene, to kuma wannan daga wannan idan magana ya kan kama sai a je maganar kawowa lefe da sauransu. To jama'a kun ji yadda muka tattauna da mutane daban-daban akan auren Bahaushe. Ku ci gaba da kasancewa da ni Zakiya Abdurrahman daga Sirrin su Media TV.